da dariya ka san namiji in ya ka maka abin da kake so zaka aure sai aure kuna jin dadi yace ya akai be kin ga kaya abu yayi ka ce lefe be ba lefe be ba ce sai ce ni ba na so lefe ka aiko a zo a dauka a canza kai abin da ta gaya masa sai ta kashe waya shikenan to yayi ta kira mata dauka. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka wato tashar Northern Storyline. Tashar ce da ta kasance wajen kawo muku labaruka na ban al'ajabi, da ban takeici, da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a dauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe a wannan tashar. Wato wannan kuma wata sabuwa gafarce da inji yan caca. Wannan kuma na san maybe mutane da yawa sun gani. Ina dan tafiya ta Facebook last week sai naga wani labarin wata yarinya tana bada labarin kanta. Tace ita yarinya ce irin shekarar ta za ta shekara 19 tana university ta fara kenan. Sai ta samu saurayi shi ma a university din suna ta soyayya haka. So gaba ɗayan su irin middle class family din ne ba wai masu kuɗi ba kuma talaka ba tsaka tsakiya da kuna komai amma dai rayuwar ku sai sa shi ma kuma saurayin haka so kamar iri ɗaya ne abin so suna soyayya daga baya soyayya ta yawa ta girma sai iyaye suka shiga ciki iyaye suka san juna aka zo dan muna son ko kaza mu ma mun sani kaza aka fahimci juna yanda take magana take faɗa kenan aka gama magana aure bayan an gama zai zo ya gama makaranta ya tafi service da ya tafi service tana yi shi ke da ita kuma ta zo tana makaranta tana final year sai ta ce masa ya fito kaza sai je ga iya sai suka ce a suna so ya gama service ne gama service dan sai fito sai a je aure suka matsa shi da ita dan abin da yake da shi a hannunsa aka je aka kai kayan aure da aka kai kayan aure tace yana son suna ta murna ita da mamanta suna ta murna a lokacin sun ne like 3 years ne ina jin ko shi ya gama ita na final da tana 22 years aka kai kayan aure kawai bayan an kai kayan aure bayan sun ta masu kawo da aunties ɗinta suka ansa sauran suka ce yanzu yanda ke dinnan da kinki da komai da darajar ki amma kuma hakina university ya za a ci wannan dan kayan auren aka miki tace akwati 5 aka mata sai tun akwati 1 kenan ko tace ya za a yi suka ce mata ya za a yi yadda kima da irin wannan abin haka ake yi aikin karfin wannan gaskiya lefe bai yi ba kaza ha tace sai ta shiru ta duk maman ta karuwa suka ce maman ki duba mai ta gani ki ma wai aunties ɗinta maman ta ce gaskiya ne maman dai ba irin ta faɗa gaskiya irin ta tashi sai irin aranta ita ma ta fara jin wani abu ran da ka lefe ba kawai shikenan sai mama ita ma ta yadda ta ce gaskiya lefan nan bebe ta kira yar ta ce ita ma ba sai ko abi haukar ta ba ta ce ko lefe bai ta shiga daki ta kira shi a waya daga yace idan da dadi ka san namiji in ya ka maka abin da kake so zaka aure sai aure kuna jin dadi yace ya akai be kin ga kaya abi yayi ka ce lefe bai ba lefe bai ce sai ce ni ba na so lefe ka aiko a zo a dauka a canza kai abin da ta gaya masa sai ta kashe waya ya ta kira mata dauka waya ba shikenan tsale suna ta sun gama zuzzuga sai suka tafi su ya zo ne yau ya zo gobe zo ban ga ta kira waya bai daga cikin tun da in yi kira waya ba ta daga sai ta kira waya sai ta kira waya sai ce masa ba na ce ka zo ka aiko a dauki lefan nan ba an yi sati lokacin ka sai ce wai daga suke ta ce yace kada ki manta iyaye na sun ce in bari sai na gama makaranta za su taimaka min da abin da suka shi hada a bani ne lefan na aka miki in gama service su ga matsayinsa irin ka samu aiki kudu sauran su yace wallahi da kansa da kuɗin da yake tara na alawi din sai ya hada yi mata laifi ya dauka irin auren nan za a yi na hada kan juna daga baya a samu tace ita sam sai ya aiko a zo a dauka ya. Da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matukar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su a ciki. So da dama a lokacin kafin ya aiko a daule fe wai yana cikin ta sai ta ki daga waya da ta samu da aka yi wajen sati ta daga ya ce mata wai har yanzu fushin kike yi ne ta ce ita har yanzu fushi take bata huce ba shi to shi haƙuri ta dai kiyar da sai da aka daule fito bayan ya daule fasa an yi sati bai kira ba sai da aka yi wata ta bashi damun sai ta kirawo shi babe kana lafiya ya nufin ka an je an gyaro lefan an canza ne ya muka da kai kuma shikenan shine ba za ka kira ni ba sai ce mata ki haƙuri sai ce ai ni da aka dauki lefe ya ce ni I've already move on ya ce ni na riga na ci gaba da rayuwata na manta da kuma harkar da kin ce ba kya so ta ce ba ta san da ta rikice ba kawai ta hau zuba hawaye a waya ta ajawa ya ce ita kawai ta samu mijin ta aure ya ce kuma daman ya ka 50,000 ta tambayar aure in ta samu miji ta auren ta ya ban mata kai sauri kuɗin kawai in gaya muku ta ce sai hawaye ta ce har ga Allah har a cikin ranta an san tana son shi ba wai don wannan kayan ba a lokacin kuma ta fara tunanin yaya ma aka yi wannan ta rashin hankalin har ta ce wai zo dauka ya kun gane irin abin kuka ta ce daga nan da ta kyale ya rabu da ita shikenan ta je tana ta yi har ta gama makaranta ta service ta waye ta zo na tana gida ta ce a lokacin take ba labari ta shekara 33 18
ko an ƙara shekara 11 I think akai yanzu shekara ta ko 33 ne ta ce yanzu ta ce shi ya auren sa ya fi ai biyu ta ce wannan lefe kuma da aka kai masa wai shine isamu da ya gama service bai da aiki ya samu ya bude lefen ya dan bude karamin shago he's doing very okay me he's doing okay ana cin abinci a gidansa ba mai kuɗi bane ba waye ba kuma yana dan aiki sannan ga shop tun da ya bude da lefen ita yanzu an bata tace shi star 3 years old ba ta ba auren fara ba tace kawai ta ji zuga scientist tana ba wa mata shawara su daina yadda in suka kulle zuciyarsu akan abin da suke so su hakura a haka abin da yake so gane anan shine a kullun an ce ƙwarya ta bi ƙwarya in ta bi akushi fashewa za ta dan akushi yana da ƙarfi bige ƙwarya zai shi kullun talaka ya zauna a matsayinsa ba sai ya wuce ya kai inda bana sabga ce wannan ta masu kuɗi ake yi yanzu an kai ga lefe idan aka kasa ya dauko ya ana ce akwati kaza nan ba kaza a kaza da kaza ne a cikin nan ba kaza ne a ciki an kawo lefe akwati 30 idan suka tashi wanda suka lefe sai a ba su miliyan 2 kuɗin kawo lefe kai kuma dan talaka kwata naira miliyan 1 ce ma anan za a yi komai naka tabi dan me za ka kwata kanka da wanda baka kai gurin ba kai hakuri ka kai nan sabgan masu kuɗi mu daina daura ta akan mu sabga su ce suke yi ka zo kai taka sabga ta daidai kai taka sabgata daidai kai wai sai aka miki lefe sai a zo a zuga ki a ce bai ba ita waccan an kin gana ta ne idan kin gana ta kafin ai naki maybe nata bai kai a ce ma nata yafi naki hannayen nan fa ya tsumu ba ɗaya bane kowa da nashi yanda aka masa to kun ga dai wata ta zo ta kashe auren ta tun tana shekara 22 tana danye ta za a aure ta gama haihuwar ta maybe zuwa shekara 33 da ta yi ta haifi ƴaƴan ta 4 ta gama haihuwa gaba ɗaya to tana nan har yanzu ba ta aure ba garin shegen ruwan idan ƴaƴan talakawa zan ce sai an kale fe kaza to tana kaza ki aura kin san ba shi da shi shi kuma mai kuɗi yake nema dan uwansa. Kar ku sake a bako labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba. Ina mai matukar tabbatar muku cewa idan kuka sake ku kalle ci gaban labarin nan za ku sha matukar mamaki yanda za a karkare a ƙarshen abin. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin wa'annan.